Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar kullum yau kuna tare da Jibrin Yunusa, zai nuna muku yadda za ku ci 5 miliyan na Hamsa. Abinda kake bukata da farko shine ka je market. In ka shiga market za ka nemo meme coins gashi nan. In ka nemo meme coins sai ka danna shi. Ka danna shi ka gama na farko sai ka je FR team. Ka je FR team gashi ka je FR team. In ka je FR team sai ka je ka nemo QA team. QA team gashi nan ka danna shi ma sai ka je next tafi legal. Ga legal nan kana shiga legal sai ka tafi license Japan shina kana danna shi kana danna license Japan shikenan za su baka adadin naira miliyan 5 daidai. Yau ba a buƙatar ko wani abu.